Jama'a assalamu alaikum barkanmu da warhaka kuma barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokaci a ci gaba da bidiyoyin mu wanda muke kawo muku a game da fahimtar crypto tun daga tushe wanda muke baku bayanai dalla dalla a game da dukkanin wasu lungu da sako na Binance kasancewar ita ce exchanger ta daya mafi girma a duniya har a yau din nan kamar yanda coin market cap take nunawa wato har a yau 11 ga watan 4 na shekarar 2022 coin geko da coin market cap shafukan da suke tracking din market capitalization na crypto da kuma market cap gabaki daya na sauran coins sun tabbatar da cewa har a yanzu Binance ita ce exchanger da tafi kowace exchanger yawan masu amfani da ita da kuma yawan liquidity da kuma samun lasisi na gudanar da ayyuka a mafi yawan kasashen duniya da suka bawa harkar cryptocurrency muhimmanci so saboda haka fahimtar crypto a cikin Binance yana da matukar tasiri da zai iya baka damar shiga cikin sauran exchanges ka kuma fahimci yadda zakai aiki da su kai tsaye ba tare da wata fargaba ba sannan irin abun da ake kira tools wato kayan aiki abubuwa da suke a cikin Binance masu tarin yawa suna baka damar gudanar da harkoki iri-iri a cikin Binance domin samun alkairai ta fuskoki daban-daban wannan shine babban dalilin da yasa muka zabi Binance a matsayin exchanger da zamu dora bigiran karatun namu na crypto tun daga tushe akai kamar yanda already tun a baya muka yi bayani ko da yake muna da kyakkyawan shiri na matsawa zuwa sauran exchangers domin ganin su ma me suka kunsa wani irin abu ne suka bamu damar yi da kuma amfana da shi wanda Binance bata bamu ba ko kuma ta bamu amma ba kamar yanda su suka bayar ba kasancewar kowace exchanger ko kuma kusan kowane abu da zaka ga an yi shi iri daya wancan kamfanin daban wannan kamfanin daban to dole akwai wasu abubuwa da suka bambanta wannan kamfanin da wannan kamfanin ko da a ce wancan din yafi wannan girma da suna da waye to zaka samu a karamin ma akwai wasu abubuwa waɗanda su kuma shi wannan karamin yazo da su wanda babban bai zo da su ba abinda zamu ci gaba da dubawa anan kai tsaye shine wannan fuska ta Binance wadda a baya mun yi bayanai a game da wasu daga cikin abubuwan da suke a wajen so yau zamu ci gaba daga inda muka tsaya so a cikin wannan bidiyo zamu duba waɗannan abubuwa na sama already mun riga mun yi bayani akan wannan icon din wannan alamar kan mutum din nan wanda shine muka shiga cikin shi muka kawo bayanai a game da dukkanin waɗannan abubuwa so yau kai tsaye abinda zamu duba shine wannan alamar ta camera gata nan alama ce ta QR code bari mu dan haska ta mu gani bari mu haska mu gani gashi zamu ga amfanin ta QR code ne kamar yanda kuke gani QR code ne wanda ake amfani da shi a tsarin abinda ake cewa Binance Pay wato tsarin turawa da kuma karbar coins tsakanin masu amfani da Binance so kai tsaye yanzu zamu shiga mu ga yadda yake aiki wannan already dama wannan alamar mun san ko ta me ce ta customer care ce wannan kuma alama ce wannan alamar kararrawar alama ce da take nuna cewar akwai wani notification na wani abu da ya faru wa'imma dai kai withdraw na coin ko an turo ma ko kuma wani update wani information da yake bukatar ka je ka duba ko kuma watakila ma an riga an yi abin ya wuce baka da case da shi to amma dai a ka'ida ta Binance dole sai sun nuna maka wannan so wannan kuma abu na gaba kamar yanda muka dama muka riga muka duba shi a baya shine bangare ne na turawa da karbar coins a cikin Binance bangaren pay bangaren Binance pay gashi kamar yanda kuke gani in ka shiga zaka saka a email din mutum ko phone number din shi wanda yake amfani da Binance kenan ko kuma pay ID ina fata an gane domin ka tura masa so mun riga mun yi wannan a baya mun koye shi inda a baya mun gan shi ne ta cikin wannan session
ta cikin wannan sashin gashi tanan muka shiga muka ganshi a baya shine muka koyi yadda ake tura da yadda ake karba so za ku iya kallon bidiyoyin mu na baya domin sake fahimtar abin so saboda haka yau zamu duba ya wannan ne a wasu lokutan wani in aka ce ya tura da email din shi na Binance domin a tura masa da coin ta ciki zai ce kai shi baya so a san email din shi na Binance da sauransu to shine dalilin da yasa Binance suka samar da hanyoyi kala-kala wanda za a iya amfani da shi a tura maka da coin ta cikin Binance ba tare da an yi amfani da network na blockchain ba wato za a tura maka shi free of charge kenan kamar yanda muka faɗa akwai wannan hanyar ta Binance Pay ta sorry ta email ko ta phone number ko ta fee ID to idan kai ne kake so ka bada fee ID dinka domin a turo maka ya zakai gashi in kai zaka danna receipt din nan ne in ka danna receipt zaka zo nan ga fee ID dinka wannan shine fee ID dinka ko email din ma ka bayar dai duk ba wata matsala bane amma saboda security ga wanda baya so ya expose ne email din shi zaka iya bada fee ID to baya ga fee ID kuma makasudin abinda muka ce zamu yi magana akai shine wannan camera so akwai kuma abin da ake cewa QR code gashi zaka iya haska wannan zaka iya screenshot din wannan QR code din ka bawa mutum ya haska shi a Binance din sa ya turo maka ina fatan an gane ko kuma kai idan wani ya baka QR code din shi na Binance Pay to zaka ga yadda zaka yi ka turo mai misali a ce wannan shine QR code din gashi zamu shiga cikin gallery ma mu yanke wannan QR code din ya zama QR code din ma kwata-kwata bai fito ba sorry ya zama shi Binance Pay din PID din kwata-kwata bai fito ba gashi zamu yanke muka yanke kuma zamu je mu amfani da shi zai kuma fito mana da dukkanin information din da muke bukata misali gashi yanzu a ce wani ne ya turo min shi yana so in tura masa da zaran na shiga cikin wannan camera gata tafi na shiga haka kawai sai ka taba wannan wajen photos din nan kana taba sai ka shiga sai ka neme shi gashi nan sai ka danna kana dannawa automatically zai hauro yana haurowa ka gani yana haurowa ya dauka kenan ya fito da komai da komai nashi ya baka damar ka zabi wani coin zaka tura kana taba gashi kun gani sunan mai QR code din ya fito gashi nan gonar bitcoin nan kawai sai da rubuta USDT din da zan tura sai in tura ina fata an gane so idan mutum QR code din shi ya baka yace ka haska ka tura mai ga yadda zakai in kuma kai ne kake so ka bada QR code din naka ga yadda zakai ka dauko QR code din ka bayar to amma sai dai shi wannan tsarin na QR code ya kasu kashi biyu wannan da muka yanzu na Binance to Binance ne akwai kuma wanda kusan kowace exchanger tana da shi kowace exchanger tana da shi idan zaka tura coin daga wani waje zuwa wannan exchanger zaka iya amfani da wannan da QR code na wannan coin din misali yanzu a ce ni ne nake so in turo wa kaina USDT daga KuCoin misali a ce ina so in turo wa kaina USDT in tura wa kaina USDT zuwa KuCoin to ba da wallet nake so in yi amfani ba ina so in yi amfani da QR code ne direct kawai na shiga KuCoin haka misali na shiga KuCoin gata kamar yanda kuke gani na shigo KuCoin na shiga wallet na shiga deposit ga USDT to kun ga QR code dina na wallet din USDT na dake a ina dake a KuCoin idan naga dama zan iya daukan wallet din sai in je Binance in turo in naga dama kuma zan iya amfani da QR code din kawai ina fata an gane gashi inda QR code zan amfani kawai da nice screenshot sai in koma Binance ina komawa Binance gashi sai in shiga ina sai in shiga wajen wallet sai in nemi USDT sai in nemi USDT gashi kamar zan yi withdraw kenan gashi sai in shiga withdraw na shiga withdraw
to ba wallet din nake so in sa ba, in wallet nake so in sa gashi kawai zan dauko wallet haka in kwafa in kawo shi in sa gashi. To idan kuma ba wallet nake so in yi amfani da shi ba, da QR code nake so in yi amfani, kawai sai in danna wannan ƴar camera, camera ga ta anan ma ta bayyana, kana danna ta haka gashi sai ka taba nan wajen photos din nan, kana taba wajen photos gashi sai kai haka ga QR code din nan, kawai sai ka haska shi, kawai sai ka dauka, ka gani automatically ya dauko min wallet din, kuma sai ya zamana cewa ya saka min wallet din akan na Solana. To bari in duba an gani na Solana din ne, ba na Solana bane, ina ganin ni ne na taba network din Solana bisa kuskure. So gashi nan sai in maida shi TRC20. Bisa al'ada indai ka sa wallet din ko kuma kai offloading din QR code din, ba zai baka network ba, zai ce ma ka zaba, kai kuma sai ka koma sai kai confirming kaga network din wanne ne, TRC ne ko ERC ko KCC ko Algorand ko Arbitrum. Gashi nan dai dama mun sani USDT ana transaction din shi ne akan wallet, akan network din TRC20, ka gani. Kawai sai me ya rage, sai ya rubuta amount in tura. Wannan ita ce hanyar da ake bi, hanyoyi guda biyu da ake amfani da su wajen tura coin ta hanyar amfani da QR code a Binance. Na farko wanda muka kalla na fuskar Binance, wannan shine ake yi tsakanin ƴan cikin gida na Binance, in zaka turawa wanda yake a Binance. Wannan kuma na biyu shine idan zaka tura ma wani a wata wallet tashi, amma a wannan akwai charge domin network ne. Haka zalika idan misali daga KuCoin din ne kake so ka tura, kai amfani da QR code dinka na USDT ko kuma wani coin na Binance ka turo zuwa Binance, gashi sai ka shiga deposit. Kana shiga deposit sai ka zabi wani network kake so, misali sai mu ce TRC20. Kun ga su ma a anan Binance sun bamu me, sun bamu QR code, sai mu haska shi kawai. Muna haska shi idan daga KuCoin zamu turo, a KuCoin ma zaka iya amfani da QR code dinka ka turo, misali withdraw zamu yanzu, sai mu ce USDT zamu withdraw. To kun ga su ma sun bamu damar, in muna da QR code kaman na Binance mu taba shi, kun gani ga wajen nan zamu iya saka wallet din gashi direct, mu saka wallet din mu kwafa mu saka, kun gani zamu iya saka wallet din gashi haka, zamu iya sakawa. To amma ba wallet din muke so mu saka ba, QR code muke so mu yi aiki da shi, sai mu taba nan, muna taba su ma za su bamu dama mu offloading. Da zarar ka shigo sai ka danna inda aka rubuta album, sunan su album suka sa a Binance, daga nan kasa zaka ga alamar hoto photo, naka taba su kuma nasu album suka sa, ma'ana album din fotunan ka kenan, kana shiga kawai sai kai clicking akan shi wannan QR code din naka kenan da ka dauko a Binance, sai ka danna nan, akwai wani dan point anan da ya kamata ka danna, kana danna shi gashi nan, sai ka danna apply, kana danna apply shi kenan zaka ga ya dauko maka wallet din. Abinda ya rage sai ka rubuta amount ka danna, sai kuma nan wajen remark ba lalle sai ka rubuta wani abu ba, amma sun bukaci cewa lalle sai ka rubuta, kawai zaka iya rubuta USDT payment, kawai sai ka danna confirm, zaka fitar abin ka zai je Binance. Kaga kai amfani da QR code na Binance dinka, ka kawo shi KuCoin ka turo, ka kuma yi amfani da QR code dinka na KuCoin ka je Binance ka tura. Mun fahimci yadda bambance yake tsakanin wannan QR code din na asali na cikin Binance da kuma QR code da sauran exchanges suke amfani da shi. So wannan shine wannan bidiyo ya zo muku ne daga sashin koyarwa na gonar Bitcoin. Za ku iya samu akan 081 46 97 92 55. Mun gode.